mai bacci ya fuska. Yau ranar gala ce, galar MD Altaraliya mai sa Mr. Obinna jarumi kuma mawaki. Muje ta mi abin da ya dace, muje gidan MD Taraliya mi gala, wanda ya tara mu Aliyu shi da kansa. Zo ka ga mata Alhaji zallar mata. Aha mana mi abin da ya dace, mu je gidan MD Taraliya mai sa'a. Yau ranar galar ka muna taya murna. So kaga mata kaga da kwalan mata. Mana Meku bani kiɗa na rawa a waƙar gala, bani na kwaso ta in yi waƙar gala, in saka mata rawa a waƙar gala. Tun da biki ne biki na ke rauni, wanda ya zo dole zai ga canjin launi. Wanga bikin bai kamar bikin wasa ba, bai kamar masu yin bikin shirme ba. Yayi gayyata kuma gashi kowa ya zo, bikin mata tili guda ma sun zo. To ku tashi mu taka rawa da kyau 'yan mata. Mana ba ni kiɗa tambari na waƙar MD, bani na sanya su girgiza don MD, bani na sanya su sisima don MD. Ina masoyansa sai ku zo ku yi liki, ku yi rawa 'yar kaɗan gaban mai mulki. Kai ne mulkin gidanka na zuba aiki, MD na kana wanda bo sha mamaki. Ka zama gwaska ana yaban halinka, mai kyauta ga ka da kula da zumunci. Ashe lamarin duniya akwai alfarma. Mana dai dai naji zan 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 zan. MD Aliyu ka goda rabbana da ka, yayi maka baiwa kala-kala ya baka. Yau ranar galar ka ce ana biye taka, ana ta rawa domin ka, ana zuba harka. Kudi suna zuba domin ka. Kai gwaska almaza Aliyullahi, gafa masoyanka nan suna kallon ka, kuma kar da ka kosa suna shiga domin ka. Ai ka yarda akwai farin jini a gare ka, kuma 'yan wasan gidanka na ƙaunar ka, dan kai ne mai kyautata wa 'yan wasanka. Aliyu Haidara muna nan bayan ka, kai ku tashi mu taka rawa da kyau 'yan mata. Mana ba ni kiɗa tambarin iyayen gidanmu, ba ni kiɗa tambari na 'yan wasanmu, ba ni kiɗa tambarin ciyamominmu. Ina ciyaman auta zo kai liƙe, auta mai ban mamaki. Ciyaman auta ga MD Alinaka, auta sharukan ka liƙa kuɗinka. Ciyaman kebi gobin da ɗan kirki, gobin da dole ne na ɗan gaishe ka. Ciyaman bobo kai ma ga taka, boban zamani. Gidan MD Aliyu muna shan casu. Mana Ciyaman Super Boy ya zo gala, Super Boy shi ma ya zo bikin nan. Ciyaman jarumi ina gaishe ka, jarumi nan mutum kwarai ɗan zaki.
babban yaron taraliya gaishe ka, dan amanar taraliya sanninka. Ciyaman sawaban aiki, dan shilanci na gaishe ka. Nauka da dole ne na yi maka waka, yaran taraliya na gaishe ka. Mana taraliya sawaba shalela tana rawa don taya murna, sha'awa na tana rawa don taya murna, balaraba tana rawa don taya murna, habi mai tuwo tana taya murna, azumi mai tuwo tana taya murna, maryam mai masa ta zo taya murna, aisha koila ta zo taya murna, aisha fulanin yola na murna, ga wata aishan ita ma taya murna. Amin naija dole in dan gaishe ka, dan amara mai nama na gaishe ka, Abdul sakatare dole in gaishe ka, ina Atiku dole ne in maka waka, Sama shi ma ya zo taya murna, ga Abba shi ma yana taya murna, Boka mai nama ya zo taya murna, Odita ciya mun faci na murna, Suraja mai nama shi ma ya zo murna, Abudu na shi ma yana taya murna, shugaban matasa Shu'aibu na murna, mai suna na uban matasa gaishe ka, Wizi baban gayu na gaishe ka, dan Sokoto dole na yi maka waka, Sagiru cuwa-cuwa dole in gaishe ka, Gaye cuwa-cuwa ina gaishe ka, Abu mai gaddaki ina gaishe ka, ga wazirin daushe na taya murna, Baba Ubala mai maciji gaishe ka, kun zo gidan Arewa Best Entertainment, Arewa Best Entertainment sai sannu, yau ranar bikin MD taraliya, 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 taraliya. Mana muje wanda ya tara mu Aliyu shi da kansa, suka ga mata alzallar mata. DJ Abdul Hakimu zuba mini sauti, DJ Abdul Hakimu da mini sauti, dan ga zumbuɗi baban soyayya, zumbuɗi baban soyayya nana, DJ2 Ali DJ gaishe ka, DJ2 Ali DJ gaishe ka, MD Yobe ina yaban halinka, dan MC dan MC nawa, kai ma dan MC zo taka, ina mata sai ku zo ku ba mu salanku, ina tiya lady Zubaida na gaishe ki, tiya lady mata sanike yar kirki, Zubaida ai dole ne na saki a waka, Umar leader ta mata an gaishe ki, Ummi Kedi boys mana dan Kedi, Ummi Kedi boys an gaishe ki, Maryam Kedi ke ma an gaishe ki, Fati Kedi dole in gaishe ki, Shukura Kano ke ma na gaishe ki, Hafsat Keti dole na saki a waka, yar Keti wanti ke ma an gaishe ki, ga Hafsatu Kano ina gaishe ki, Hafsat Kano dole in gaishe ki, Baby ne ja ke ma ga ki da sauti, Jidda Gombe ke ma ga ki da sauti, Aisha yar Fulani na gaishe ki, Hauwa Bauchi ke ma ina gaishe ki, Rashida Bauchi ke ina miki waka, Ummi Borno ke ina gaishe ki, yar Maiduguri ina gaishe ki, Fauziya Borno dole in saki a waka, Aisha Borno ke ma gaishe ki, Ummul Khairi Borno gaishe ki, Zainab Kano dole in gaishe ki, mai gida mai gida mai gida, hai mai gida mai gida mai gida, hai baba dole in gaishe ka, baba dole ne na yi maka waka, mai rufai da na gaishe ka, na ce mai rufai da sanni da aiki, mai gidan MD dole in gaishe ka, baba mai rufai da ina yi maka waka, iya wuya muna tare baba, iya wuya dai ana nan tare, mai rufai da ina gaishe ka, Jumi mai waka shi ke gaishe ka, ga masoya nan sun zo taya murna, Aminu Amiko ina gaishe ka, Janal Angon Khadija na gaishe ka, Ali Oke ne kai ma na gaishe ka,
channel na 'yan gwangwan nan. Na ce Umar magini ma nan. Maryam ciya lady na ga tana nan. Hafsat ta maman boy. Na ce ina Hafsat ta maman boy. To ga maman boy ma ta zauna. Maman boy Allah shi albarka. Aisha mai gari ina gaishe ki. Cikin Ali kuma kun zo ta yi murna. Cikin lamarin soyayya da kaunar juna. Mana ga tutuka na mata zo ta yi murna. Ƙungiyar 'yan zinare na murna. 'Yan zinare tsohuwar daba na murna. 'Yan zinare sabuwar daba na murna. 'Yan zinare 'yan lambar gudu. 'Yan zinare 'yan lambar gudu. Ga 'yan sabuwar daba sun zauna. Kuma ga 'yan tsohuwar daba sun zauna. MD Taraliya ne mai sa'a. Bikin MD Taraliya ga 'yan zinare. Mana Naji dai dai, naji zan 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 zan. Mi abin da ya dace mu je gidan MD Taraliya mai sa'a. Yau ranar galar ka muna ta murna. So kaga mata kaga da kwalan mata.